Ku girgiza mata, ku rausaya mata, ku jijjiga mata. Aya kai. Ku furfuto 'yan mata samari mu tashiwa. Yes, mana na doko gangar gidan ku ta 'yan mata. Da ɗan koyo na zama gwani da ke bugawa, gangar gidan ku a yau na doka ban gazawa. Mata a dangane ku taka ban so ku yi tsayawa, da salon kiɗan ku na zamani mu tashewa. Kai ga wata sabuwa da salon ku na zamani ku yi haka 'yan mata. Ku je sama sai ku yi kasa sai ku yi haka, ku ja da baya baya ku yi gaba ku yi haka, da salon kiɗan ku na taka ni ma ne haka. Shagalin ku ne, bidirin ku ne, lokacin ku ne, ni na ku ne. 'Yan mata ku juya waƙar ni ne ke biyawa, idan na zo da faɗi 'yan mata sai ku yi taɗewa. Ku ne ke girki, ku ne ke mana wanki, abinci kuma mu a baki, har ku rarrashe mu. Kai mata kun daga tuta, ni ina ƙaunar ku, wai yaya zan bar ku. Ga AS mana mai waƙar mata sama, 'yan mata don ku na doko gangata, dole na ba ku girma ko don mamata. Na doka tambarin girma, mata kuna da alfarma, ku ne nake fita nema. Mata sannan ku mata, mata sannan ku mata, mata na ce sannan ku mata. To ga wata sabuwa